shi yasa har ya mutu da bakin cikin mu zai mutu kamar yadda mallawan ya faɗa. Duk da na san na gaya muku yayi karatun boko a tsatsinke, wannan shine matsalarsa, amma baya karanta constitution din. Ko mu alhamdulillah ahlus sunna wal jama'a baka bude mana ido, saboda da yawan sun haddace alqur'ani maganar Allah, sun haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duk duniya in za a je mu yan boko ne, ba wani iskan dan boko da ya sai mu ba yan boko bane, babish ba wanda ya isa ce mu ba yan boko bane. Yanzu turanci muka yi, na rantse da Allah ba zai iya karanta wannan abin da na karanta daidai yadda na karanta shi ba. Abu na gaba da zan magana shine gemu da ɗage wando. Gemu idan ka kalli gemu da yake magana akai, lokacin da Kisra ya aiko mutane biyu gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gansu ba su da gemu, sai ya ce da su waye ya ce ku aske gemu? Sai suka ce ubangijinmu ne ya ce mu aske gemu, mana mai gidanmu, suna nufin shi Kisra din kenan. Sai annabi sallama kafin ma ya kira su zuwa ga tauhidi sai ce ni kuma ubangiji na ya umarce ni da in cika gemu in kuma datse gashin baki. Wannan hadisin malamai sun kai sun kawo, amma da ƙarshe Sheikhul Albani ya ce hadisi ne hasan. Wannan kadai ya ishe mu yi hujja da shi, balle da annabawa gemu gare su. Baka ji wancan bai ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Kuma yana daga cikin annabawan da Allah ta'ala ya ce annabi ya koyi da su, da ya ce wa tilka hujjatuna atainaha ibrahima ala qaumin narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Liyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Kai can karshe sai ce ulaika alladhina hadahu Allah fa bihudahu muqtadi, kuma suna ciki. To bambamcin mu da shi shine iyayen mu sun mana tarbiyya. Tunda mallam yake jan aya in ya dauko ta sai ya dire, saboda ya zauna a gaban iyayensa sun mai tarbiyya, sun sa shi makarantar allo, sun sa shi makarantar addini, sun sa shi a makarantar boko. Shi sa ya ja aya ya ja hadisi babu kuskure, kuma in ya ga dama ya turanci. Amma kai ya haramta a gare ka ja aya alqur'ani har mutuwarka. Shi sa kake kokarin koya mutane ta'addanci, saboda kai dan ta'adda ne. Sannan daga wando, hadisi da dama sun yi magana akan dagin wando. Akwai hadisi na sallama yana cewa ma wato tufafin mumini rabin kauri ne. To wannan wa yake waiwa isgilanci? Annabi sallama ya koyar da abu ka zo kana zagi. Sannan abu na kusa da ƙarshe shine a cikin bayanansa da yana threatening mu, yana intimidating mu. Yana intimidating mu saboda ya ce da shi da yaransa duk wanda ya magana a kansu za su tare shi ko za su